Jama'a daren jiya fa an haɗu, kuma an gwabzu, kuma na rantse da girman Allah maza sun zubar da mata, sun zubar da 'yan daudu. Wato tun jiya da dare na so in kawo muku yadda dakarun mai nasara da kuma kasar mamaya aka yi wani gumurzu a yankuna da dama a kasar mamaya. Wato aka yi gumurzu iya gumurzu wanda dakarun musulunci suka dake iya dakewa kuma suka zubar da sojojin kasar mamaya ana tunanin sama da ɗari. Banda ƙananan motoci, banda markaba, banda jiragen ruwa da aka barar. Banda jiragen ruwa a cikin gumurzun da aka yi jiya, kasar mamaya ta shirya wani operation jiya da daddare a yankuna da dama a kudancin Labanan, inda ta yi kuma kokarin mamaye wannan yankuna wannan garuruwan. Wato garuruwa ne ina ganin sun kai kusan guda 6 zuwa guda 7 wanda shirya masa mamaya kuma ta ƙasa wanda ina ganin sama da shekara 2 zuwa 1.5 zuwa shekara 2.5 mun kawo muku bidiyon yanda yanda kasar mamaya ta so ta mamaye wani yanki, wato wanda ake kira Al-Tahir. Wato wannan yankin wani yanki ne wanda ba zai yi tafiya ta ƙasa ba, dole sai an zagaya ta ruwa, wato ruwa ne tsakanin, dole sai an tsallaka ta ruwa. To jiya kasar mamaya ta shirya wani mamaya bayan mamaye da ta so ta yi a yankin Bintu Jabal da kuma manya-manyan yankuna na kudancin Labanan wanda suka ajiye motocin suke a ɓuye. Wato jiya da daddare kuma ta shirya dakaru ta ƙasa, dakaru masu yawa ta shirya ta ƙasa, sannan kuma ta ɗauki manya-manyan ta shirya kuma dakaru kuma wasu masu yawa ta ruwa wanda za su tafi ta yankin Al-Tahir kenan. To jiya da daddare dakarun sun musu ta kwantan bauna. Bayan nan sun taso, can sun taso, wallahi gabaki ɗaya da suka sasu a tsakiya ana tunanin cewa babu wanda suka koma a ciki. A jiya da daddare jirage wanda suke sintirin ɗaukan gawawaki kwana suka yi. An ce jirage sama da 5 helicopter ne suke sintiri. Idan aka koma kuma yankin Aljabal, wato jiragen da aka turo ko samu ba su yi sun yanko ko samu ba su yi ba sun yanko, wato sun hawo tsaunin Al-Tahir, wannan ƙauyukan kenan, wannan tsaunin da suke yunkurin mamayewa, ko su tsallako ruwan basu yi ba, inda dakarun mai nasara suka yi kata-kata da su a cikin ruwan, suka yi kata-kata da su kan ko magana su ba a yi. Idan aka da kudancin Labanan kuma wanda suka fafata ji da dare nan ma gabaki dai ana tunanin cewa ita kanta kasar mamaya ba za ta manta daren jiya ba, saboda jiya tana tunanin cewa za ta yi nasara a daidai lokacin da ake kokarin sasanta da jamhuriyar musulunci, a daidai lokacin da jamhuriyar musulunci take cewa a dakatar a sa Labanan kuma an sa, kuma a dakatar da hare-haren da kasar mamaya take kaiwa yankin Beirut kenan, wanda bata dakata ba ko ajiye ta kai harin. To ajiye suka so su yi duka dauka, wanda dama irin wannan yunkurin dakarun mu suke so. Sun sha su yi yunkurin duka dauka su shigo da karfin su, amma gabaki ɗaya sai a koma da gawakin su. To jiya haka aka yi, kamar yadda muka kawo muku wancan haduwar da suka yi da dakarun mai nasara da kuma kasar mamaya, wancan fadan da aka yi wanda suka yi iyayen su domin kin wannan yankunan, abin ya gagara sai da suka yi sulhu. To yanzu to jiya sun so su ƙara shigowa, musamman wancan yankin na Al-Tahir kenan da wasu tsaunuka wanda suka so suka yi yunkurin cewa sai sun kwashi gaba daya, wanda ana tunanin cewa gawakin kasar mamaya sama da 100 banda motocin su, banda tankokin su, banda kuma jiragen ruwan su, wanda su kansu sun fito sun tabbatar da cewa an jikkatar musu da sojoji da dama kuma an kashe musu da dama. Saboda haka Labanan ta fi karfin su fa, dole sai dai su koma su je su yi wannan haɗin, kuma idan an yi haɗin ma in Allah da muke da nasara. To ubangiji Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa da su a gama da su. 360 meter tsayi kana gani an hau tudu da ga suna ga suna hau tudu ga abokina na Anas Turkila sai ba gana mun yi monte mun ida. Ma na tabbatar da kun ga wannan bidiyon yana yawo a social media, to na buƙaci na yi bidiyo akan wannan abin da na gani, wato sojojin Niger ne a ƙasar Turkiya. To da Allah yana kira da ku yi min sharing wannan bidiyon, ku tura min shi ya tafi har ga shugaban ƙasar Niger, wato Baba Chani, duk da na san bidiyoyi na suna tafiya a gare shi, ba abin da zan ce sai godiya. Abu na farko dai, a kwanakin baya mun ga shugaban ƙasa Baba Chani ya kai ziyara Turkiya, mun gan shi da shugaban ƙasar Turkiya, an kulla alaka ta tsaro da waye da komai. A daga bisani kuma mun ga har an fara iban sojojin Niger ana kai su ana koya musu wasu tirenika na tsauni kenan. To wani hanzari ba gudu ba. Abin da yasa ban yi bidiyo ba, tun lokacin ake turo min alba ka kai bayani akan tafiyar Baba Chani Turkiya ba, gashi saboda tsarin gaskiya ni ban yarda da shugaban ƙasar Turkiya ba, shi yasa ma ban yi bidiyo akan sa ba. Kuma ban yadda da wasu abubuwa da nake gani yanzu da suke ta fitowa a ƙasar Nijar ba. Me ban yadda da shi ba? Abu na farko,
wannan abubuwan da suke ta faruwa musamman yadda zaka ga kasashe suna so su hada alaka da Niger, kuma musamman yanayi da muke ciki na yakin duniya ana buƙatar abubuwa wanda kuma wannan abubuwan akwai shi a cikin Niger, wato uranium ake ce mai komi da sauran kuma abubuwa wanda akwai kasashen da jamhuriyar musulunci a hannaci to jamhuriyar Niger ita ma jamhuriyar musulunci ce ai, akwai kasashen wanda a baya ta kore su musamman irin su Faransa, irin su kasar America, to kuma yanzu sai suke dawowa da zimmar ba da kyautuka da kuma ƙulla alaka da ƙasar Turkiya. Kar ku manta fa abokin fa maki ne, na rantsa da girman Allah, abokin maki ne. Ku kanku kun san ƙasar Turkiya kuma kun san yadda take a tsakaninku tunda yau idan ka ce ka guji alaka da ƙasar America ko kuma ka guji alaka da ƙasar Faransa, idan fa ka zo Turkiya kaman ka haɗa alaka da su ne saboda bakin su ɗaya. Sannan kuma Turkiyya nan fa kar ka manta kasashen da suka ce za su yaƙe ku makotan ku fa haka suke tare da su, suna hudda da su. Kar ku ce wai ai ku abunku daban ne, a'a ku abunku daban ne, a'a kar ka sake ka yadda da makiyinka ya san su abokin makiyinka wanda ka tabbatar da cewa abokinsa ne kud da kud ya san makiyinka, to tamkar ka je ka nuna wa makiyinka ne, ka nuna wa makiyinka yanda zai zo ya sace ka ne. Ba ma wannan nazo yi ba, yanzu an fara daukan sojojin Niger an fara kai su Turkiyya, kuma Turkiyya nan fa yanzu yakin da zamu shiga na gaba, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare, a dai yanda suka tsara wannan yakin fa a yanzu ga baki ɗaya daga ƙasar Turkiyya zuwa ƙasar Siriya zai tashi, kuma sannan za a yi amfani ne da ƙasashe wayanda suke goyon bayan ƙasar Amerikan da zuwa a tara sojoji a Turkiyya. Idan an tara sojoji ko a hukumance ko kuma a kudance, na yi bidiyo a kai, ko a hukumance a zo a yi ta tara sojoji, Turai su shigo, Afirka su shigo, ƙasar Larabawa su shigo, da wanda za a ɗauko su da sunan hukuma ko tsaro ko kuma da yarjejeniya ko kuma a gaya muku ga inda za a dosa a Turkiyya za a zo a tara su. Kuma idan an zo an tara ɗin fa babba inda za a tankara fa daga ƙasar Lebanon sai ƙasar Iraki kuma sai ƙasar Iran. Duka yanzu faɗan zai dawo tsakaninmu musulmi da musulmi ne. Muna so mu yi jan hankali ga shugaban ƙasar Nijar akan ya kiyaye alaka da wa'annan munafukan ƙasashen wanda duniya ta tabbatar da munafukai ne. Idan za ku yi alakar ku yanzu ka je ka duba kamar irin su Burkina Faso, ka je ka duba kaga irin su Mali, babu ruwansu da dukkan abin da ya danganci abin da ma ya shafi turawan nan, babu ruwansu. Ƙasashe kaɗan suke alaka da su daga Rasha sai China, sai kuma wasu ƙasashen da ba su da alaka da turawa saboda ba 'yan amana bane. Idan ka je ka samu Burkina Faso da Mali kenan, amma idan ka zo Nijar a cikin 'yan kwanakin nan sun je sun gayyato American, shi ne tafiya Turkiya, su ne ina, duk wani abin da ake gudun kuma ana turo musu, mutum ne ya fita ta windo ne ko ta windo ne ta kofa ne kuma yake kokarin dawowa ta windo kuma da kokarin canja kamanni. To muna kira ga hukumar Nijar ku tsaya ku nutsu, kar a je a yi aikin baban giwa. Ana kokarin gyara tsaro kuma ana ƙara tabarbara tsaro, ana kokarin gyara ƙasa kuma ana kokarin tabarbara ƙasa. Ku kiyaye da wa'annan munafukan ƙasashen, ku je ku tsaya a ƙasashen da suka tabbatar da cewa ba su da alaka da su. Wannan shine kawai, amma ɗaukan sojoji a je a kai ayi waye duk ba shi bane. Turkiya muna da ita a Najeriya, muna da ita a sauran kasashe da yawa, kuma Turkiyyar nan ba ta da bambanci da kasar Faransa, kuma wallahi ba ta da bambanci da kasar Amerika. Saboda haka da Allah a kiyaye, a tura bidiyon nan ya kai ga Baba Cani, da Allah a kiyaye sosai, a dinga sara ana duba bakin וארגונים ג'יהאדיסטים בלבנון, בסוריה, בעזה. אנחנו לא נזוז מאזורי הביטחון, לא בסוריה, לא בעזה ולא בלבנון. לא נצא משם בשום תנאי, דרך אגב. Wato jama'a, na bukatun samu ku wannan bidiyo mai sakan 10 ne saboda in kawo muku hujjoji akan shirye-shiryen da yake tsakanin Syria da kuma Turkiya kenan. Wannan da kuke gani Prime Minister wato wani babban jami'i ne ake tambayar sa a kasar mamaya. Babban talbijin na gidan rediyo na 12 ana ake masa wannan tambayar, inda yake cewa a yanzu mu da kuke gani wannan a yanzu ba mu da babban matsala irin Syria da kuma Turkiya. Na san mutane da yawa za su yi mamakin cewa kuma sannan suka ce ba su da barazana sama da Syria da kuma Turkiya. Abin da ya faɗa kenan. Yana cewa Iran ba matsalar mu bace, matsalar take tsakaninmu da Syria da Turkiya ta fi matsalar take tsakaninmu da Iran. Abin da ya fito ya faɗa da kuma Lebanon. Duk da mutane dai a yanzu a duniya idan aka ce su waye ne makiyan kasar mamaya, dole zaka kira kasashen nan guda uku. Da farko zaka ce jamhuriyar musulunci, na biyu kuma zaka ce Lebanon, sannan ka zo ka ce Gaza kuma ka ce Gaza. To me yasa gaba ɗaya yanzu hankalin su ya tashi akan Turkiya da Syria? Abu na farko shine shugaban kasar Syria kafin kasar America ta taimaka masa ya karɓi mulki sun yi musu alƙawari, wato yayi musu alƙawarin cewa zai yaki dakarun musulunci na Lebanon. Sannan kuma Turkiya, ita shugaban ƙasar Turkiya kansa shi ma ya musu wannan alƙawarin, duk da ya taimaka musu sun yaƙi dakarun Gaza, wato dakarun Hamas kenan, wanda mun kawo muku bidiyoyin sojojin Turkiya da fasfot sama da mutum 10,000 an kama sojoji, an kawo mun kawo muku bidiyoyi. A wannan lokacin komai yana tafiya da daidai.
to yanzu fa an kai kadamin da lokaci da kuma alkawarin da suka ɗauka tsakanin Siriya da kuma Turkiya yanzu lokacin ya zo kuma su suna ta ja baya. Me ya ja bayan da suke? Duk duniya a yanzu bai kamata a ce yakin da kasar mamaya take yi da dakarun mai nasarar Lebanon ba, bai kamata a ce kasar mamayan ce da kanta take yakin ba, ya kamata a ce ta koma gefe kamar yadda take hada fada tsakaninmu musulmi da musulmi, sai dai kawai ta taimaka da makamai, shi ya kamata. To yanzu ga lokaci yayi ana bin shugaban kasar Siriya akan ya zo ya shiga yakin, ya zo ya tunkari dakarun mai nasarar Lebanon, amma yana ja baya. Ga lokaci yayi kuma da za a zo a samu shugaban kasar Turkiya shi ma akan ya karfafa wajen yakar Iran. Ai lokacin da aka shirya yakar Iran har da Turkiya, da akwai dai abin da ya gani shi yasa yaki yakar Iran, da kuma taimakawa kasashe da gayyato sojoji. Zan yi bayani akan gayyato sojoji da kuma zuwa kasashe da ake yi da adafinsa gabaki daya, ya zo ya taimaka musu wajen yakar Iran da kuma kasar Lebanon, ya dakata. Shi kuma Turkiya babban abin da yasa ya dakata, yanda asirinsa ya tono Erdogan kenan, yanda duniya ta gane su waye shi, ta gane munafurcinsa, ta gane dai yanzu bai shi da wata daraja, kuma kowa ya san su yake wa aiki. Duk da a yanzu babu ƙasar da take karuwa babu ƙasar da take karuwa da ƙasar babu ƙasar mamaya, ba ƙasar da take karuwa da ita irin Turkiya, ko ƙasar America ba ta karuwa da ita, tunda yanzu komai ne da kayan masarufi da kamfaninnika da suka daina aiki a ƙasar mamaya fa daga Turkiya ake kawo musu kowane irin abincin su, daidai da man da suke sha daga Turkiya ne, fayim ne tsakanin su ana kawa. To yanzu ga lokacin da ya zo za su yi musu aiki ga dangadan, kuma su suna ja baya. To shi yasa wannan babban jami'in na kasar mamaya yake cewa ba mu da matsala, saboda mun yarda da su kuma sun mana alƙawari, kuma yanzu sun zo suna ja baya, dole ne mu tashi a kansu saboda muna ganin suna ja mana baya. To yanzu idan suka matsa da wannan maganar fa komai zai iya canjawa. Ko shugaban kasar Turkiya da shugaban Siriya su shigo su tinkari dakarun Lebanon, su kuma su tinkari dakarun Iran, a yi faɗa tsakanin Turkiya da Iran kenan, ko kuma su kuma su yaƙe su, saboda kuma tsaransu da komunsu yana hannunsu. Su kuma yadda duniya ta gane su da kuma yadda jamhuriyar musulunci take da ƙarfi, suka ga ƙarfinta, sun tabbatar da cewa idan suka gwada fa, sun tabbatar da cewa ƙasar Amerika ba za ta kare su ba, ita kanta ƙasar mamaya ba za ta kare su ba, musamman faɗan da aka yi da Iran da kuma ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Shi wannan Erdogan yake gani. Shi kuma shugaban ƙasar Siriya ya san su waye ne dakarun mai nasara Lebanon, ya sani, ya san ƙarfinsu, ya san makamansu, ya san komai, ya tabbatar idan ya shigo to ba zai koma da rayuwarsa ba. Asali ma za su iya zuwa su karɓi Siriyan gabaki ɗaya, ko da Iran bata shiga ba. To shine yanzu gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi, ga kuma shirye-shiryen wannan yarjejeniya da ake yi, kuma ga lokacin da idan an yarjejeniya su koma gefe su haɗa mu faɗa, kuma abin ya ƙi, su kuma sun doge sun ƙi. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya, kamar yadda muke gani yanzu. Idan aka kafa mahaifinka aka ci zarafin shi, aka keta masa haddi, ba za ka ji daɗi ba. Haka shi ma yana da mabiya, ɗimbin mabiya, miliyoyin mabiya, yana da ƴaƴa, yana da mata, yana da ƙanne, yana da yayyu, amma za ku iya kafa hotonsa ku ci mutuncinsa. Dalilin da yasa ne wannan magana shine kwangila kuka ɗauko, kuma ina ɗaya daga cikin ɗan kwangilan, saboda ni ma an kira ni, an sa ni in yi bidiyo in ci mutuncin wannan mutumin, an sa ni in faɗi makamancin abin da ka faɗa. Abin da yasa ba zan yi ba, Abdulaziz Yaro na ɗaya daga cikin iya mutanen da suka rage mana masu mutunci a arewacin Najeriya a siyasance. Wato Aminu Jitawan, ka zo inda zamu dakatar da kai dan uwarka. Kai shi kenan a rayuwa dan ubanka, kai duk wanda ka kawo mutumin kirki ne? Duk wanda zai ɗauki kuɗi ya baka shi shine mutumin kirki? Don ubanka su ba kuɗaɗen iyayen wasu suke talautawa ba, suke sa cikin masifa? Ko uba ya fi uba ne dan ubanka? Uba ya fi uba ne? Na ji daɗi da ka zo gaba cewa wai an kana ɗaya daga cikin wa'anda aka kira 'yan midiya aka ba su kuɗi amma ka ce ba za ka yi bidiyo ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, na rantse da girman Allah. Ka san me kake yi? Kai dai a rayuwa mutum in dai zai baka kuɗi kawai shi mutumin kirki ne? Duk tashoshin da suka zo suka ruwaito don ubanka wannan gayan da ya ɗauki bidiyon nan da suka zo suka fallasa, sai bayan manya-manyan jaridu sun fito sun tabbatar kuma an kama jirgin don uwarka, sannan suka fito suka faɗa. Wai shine saboda kaga yanzu an fito da yaran Hausa ana so a ɓata musu mutunci, a ɓata musu, bayan kuma daman ɓatattun ne, wulakantattun ne, yan ta'adda ne, barayi ne, suna ɗaya daga cikin wanda suka hana yankin su ya zauna lafiya, ake tada gidaje, ake kashe iyayen wasu, ake tada gonakin wasu, suka kirkiri yan ta'adda domin satan gwalagwalan nan. Kana ganin duk wannan ta'addanci, wai ta'addanci ake na noma da makiyaya da kidnapping din, duk sort of din shine iban gwalagwalan nan. Ga baki ɗaya maudu'in abin da yake faruwa a yankin arewa ga baki ɗaya, na rantsa da Allah dalilin gwalagwalan nan ne. Idan ka je yankin Maiduguri kuma dalilin man da yar ado yace zai tona ne, shine aka ɗauke hankalin mutane kar ma a yi. Amma na ji daɗi da ka fito kace
an neme ka, an nemi wasu 'yan midiya, to don uwarka su Shehu Buba da suke ɗaukan kuɗi suna baka kana fitowa kana tallan su, wanda duniya ta tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne su Nuhur Bado. Kusan sallan nan sai da suka turo mana naira miliyan 8 akan mu daina bidiyo akan su. Amma kai kullum idan ka fito don uwarka cewa kake yi mutanen kirki ne, mu daina bidiyo akan su saboda suna so su ci zaɓe, wanda duniya ta tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne. Duniya ba ma mu ba ma wai gidan jaridu ne suka faɗa ba, wannan daga cikin na gidansu jininsu ne suka fito da bidiyo da komai da evidence, su Shehu Buba su gwamna Matawalle, wanda duk rikicin da ake yi su Matawalle shugaban ministan tsaro don uwarka da a yankin Zamfara, duk rikicin da ake yi da sa hannunsu to wa'annan ubanan ne ubannai. Duk uban da zai maida uban wani maraya, ya maida matar wani bazawara, ya zo ya kashe 'ya'yan mutane, kana nufin cewa shi uba ne? Muna so ku gane cewa fa uba ne, akwai uba na gari, akwai kuma uba mai kashe uba. To don uwarka mu ba za mu taɓa barin uba masu kashe uba ba. Su wa'anda ake sa cikin masifan ba, sai ka rasa ina 'yan midiyan arewa suka sa gaba. Ku a rayuwar kawai idan mutum ya zo ce muku gashi shikenan shi mutumin kirki ne, idan zai je ya sata ya kashe mutane ya komai, shikenan shi wannan ID ba matsala, in dai zai ce baku. Kuma zunzurutun batan basira, duk wanda kake tutowa kana, duk wanda koga Aminu J Town ya kafe, na rantsa da Allah ya masa maula, ya tura masa kuɗi a account. Duk wanda kake gani, idan muka sa mutum a gaba haka za su dinga bin mu a waya ne, abokanan mu ne, kaza ne, mu yi hakuri ma mu daina bidiyo akan su, har kuɗaɗe an bamu. Bawai mu kar ma mu fito mu yabe su din, mu daina bidiyo akan su kawai, kar ma mu magana akan su. Amma saboda kai tsinanne ne, yanzu ka fito ka ce wai an kira wasu 'yan midiya an ba su kuɗi. Wai saboda su ɓata wannan abin. Ai ba wai su suka fara fito da abin ba, sai da fashewar ta fashe sannan su suka ɗauko a gidan jaridu. Kuma don uwar ka san 'yan jaridu ba su ma ƙarya ba, sannan matakan tsaro ba su ma ƙarya ba, kuma don uwar ka tabbatar da cewa gold dai ba za a cire shi ba tare da izinin gwamnati ba, idan da gwamnati na gwamnati ne ko maganar ba za ka ji ba. Amma mutane sun kirkiri ta'addanci dan su gina kansu, su gina rayuwarsu, sun gwammace a kashe matan wasu, a tayar da garuruwan wasu, amma don uwar ka zuwa kake kana cewa mutumin kirki, wai uban kirki, wai ya'ya ne da shi. Duk uba mai kashe uba za mu kalle shi a matsayin uba ne? Duk mutumin da yana arewa rabiya, in muka samu dama ma ba ta kansa zamu da iyalansa da shi din ba? Me amfanin mugun irin da yake kashe ƴaƴan mutane? Ɗan shegiya zaka zo ka dame mu da surutu, kana cewa kaza. Za mu ci gaba da kawo hotunan ka. Duk wanda ka fito ka kafe, na rantsa da girma Allah sai an neme mu ta ƙasa, ko a ba mu kuɗi ko kuma mu ja baki mu shiru muki. Shine ka kuma daga an ba kuɗi sai ka zo ka kafe mutum ka ce mutumin kirki ne. Shi yasa muke gaya muku cewa arewa ba 'yan gwagwarmaya. 'Yan gwagwarmaya suna kudu wallahi, wayanda suka fi karfin rayuwarsu, suka fi karfin neman su, kuma suke nema suka dogara a kansu, ƙaryan wani ya ɗauki kuɗi ya ba su makale masa. Da an shegu kawai. Shi yasa ma da aka tashi zanga-zanga ko ta ku ba a yi, da aka tashi kirga 'yan gwagwarmaya ko ta ku ba a yi. Shege tsinanne, kana zagin Tinubu, kuma wai na ƙarƙashin Tinubu su ne iyayen gidanka, saboda zunzurutun kare na mana hankali. Mahaukaci kawai zaka